sannan za mu iya amfani da ita akan matsala ta fungal da kuma bacterial infection. Abin nufi shine sanyi da iyalanmu suke fama da shi. Za mu yi mamaki a lokuta da dama, za ka ga iyalinka tana wanke banɗakinta, iyalinka duk wani haraka da ta danganci za ta iya ɗaukar sanyi da muke kira da STI, sexual transmitted disease, ko kuma sexual transmitted infection, sanyi wanda za a iya ɗauka ta dalilin saduwa ko kuma ta dalilin banɗaki ko wasu hanyoyi. Duka iyalanka suna ƙoƙarin magance shi, amma a same su da wannan matsalar fungal infection. Wato wani lokacin za su rika fitar da wani farin abu kamar dusar awara, ko kuma wani lokacin za su rika jin gabansu yana ƙaiƙayi, ko kuma wani farin abu kamar ruwa haka ya rika fita bayan sun yi fitsari kenan, ko kuma gaba ɗaya su ce maka suna da matsalar da asul jins, wato matsalar ɗaukewar sha'awa da dai sauransu. So tazargade za mu iya dafa ta a wannan lokacin, ba jiƙa ta za mu ba, a'a za mu dafa ta ta tafasa mu rika amfani, watakila za mu iya sa mata zuma muna amfani da ita, tana magance wannan matsalai.